أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم al'ummar musulmi faɗin duniya kamar Togo, Najeriya, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe ina kowannen ku fatan alkhairi. Wannan sirrin samun aure ne. Kana neman yarinya ko kana neman bazawara ko kina neman saurayi da aure ko kuma insha Allahu kina neman mai aure ya aure ki da izinin Allah ko kuma kina so insha Allah a amince miki kuma da aurensa insha Allah ko kana so a amince maka da aurenta kuma ahali gaba ɗaya wasu duk sun ƙi da izinin Allah to waɗanda suka ƙi din bi iznillahi ta'ala ko gidanku ko ma su wane ne insha Allah ta tara sunan su ka zuba a tsakiya bayan ka rubuta wannan aya da kake gani wannan sakandamin da kake gani bayan ka rubuta shi a jikin farar takarda mara zane ake rubutawa sai ka zuba sunansa a tsakiya inda aka sa sama din nan to sai ka saka sunayensu duka a ciki insha Allah sai ka naɗe layar sai ka naɗe ta akan limamin carbi sai ka samu turaren ɗan duwala da turaren kamfani ka haɗa su insha Allah sai ka riƙa shafa a carbin kullum za ka yi wuridin insha Allah kullum za ka yi wuridin fabuhitar lazi kafar za ka yi 1111 na tsawon kwana 3 ka samu abin yanka insha Allah kamar kaza ko akuya a yanka insha Allah a yi sadaka da izinin Allah a ranar da ka cika aikin nan na 3 insha Allah da kansa za su neme ka su nuna farin cikin su kuma da amincewarsu a kai ko da ka kai shekara 1 kana zuwa musu da zancen aure insha Allah ba sa amincewa a kai to da izinin Allah za ka samu nasara kuma za su amince da izinin Allah za ka yi mamaki domin an ce sai an gwada akan sannan kwarai ina kowannen ku fatan alkhairi izini a annabi sallallahu alaihi wasallam salati sannan a mana lakin da shi a ɗan wannan sirri domin yan uwa musulmi su gani su amfana domin ƙarin bayani ga nan ban ta WhatsApp.